wani bakauye ya zo ya musulunta wurin manzon Allah, ya tashi zai koma garin su, manzon Allah ya ɗibi raguna guda 100 ya bashi. Wannan tsaraba ce, wannan guzuri ne. Da ya je badalar garin su sai ya tsaya ya ihu a kofar gari, ihu. Jama'a sai suka taruwa da malak, lafiya me ya same ka? Ya ce lafiya lau. Izhabu fa aslimu inda Muhammadin fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Yace ku je ku musulunta a wurin Muhammadu. Muhammadu yana kyauta wanda baya tsoron talauci. Aka ce yaya jawabi? Yace ku duba na musulunta ne. Zan taho kauyen mu shine manzo Allah ya bani waɗannan rago 100. Jama'a ku duba. Ba kauye rago 100. Ka taba jin da aka kyautar rago 100 duk garin ku? Sai a Madina manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Wani shi kuma misali na hudu, azumi yayi, shi kuma yana saduwa da matar shi da dare kuma ya sadu da ita da rana, kuma baya iya hakura. Sai ya ga tofa da watan azumin nan ba zai iya hakuri ba, don haka sai ya ga bari yayi zihari, ya ce wa matar shi in ma ya sadu da ita da azumin nan to shi kenan ta haramtu akan shi. Ya ce ran nan ku sai ga matar shi kawai ta yi wawa kwanciya da daddare, don ya haramta kan shi ita ne gaba ɗayan da azumin ai, amma aka ba da daddare ta halatta to gaba ɗaya haramta kan shi. Sai ga ta yi wawa kwanciya, sai ka sa hakuri sai sadu da ita. Yanzu kuma tun da ya natsu sai dawo cikin taitayin shi. To dama a ƙauye ne, malaman ƙauye kuma karatu bai ishe su ba, dan zaka je wani ƙauyen duk ƙauyen ba wanda ya san kawaidi har liman. To da za a yi fadawa, aka je aka samu liman ga abin da liman ya ce to za ka yanta bawa. Ya ce liman ba ni da hali. Ya ce ba ka da halin ka je kai ka saba Allah. Ya ce to azumi 60. Ya ce liman 30 fata ja mana haka. Ya ce ba ruwana dole kai. To kana da yadda za ka ciyar da miskinai 60. Ya ce liman miskinai 60 jiya da yunwa aka kwana gidana. Liman ya ce tashi ka tafi, ka iya saba wa Allah baka san yadda za ka yi sadaka ba, tashi. Liman ya kore shi. Shine sai tunani, dama annabi yace yusammuna ha yathriba wa hiya al-madina wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Madina ita ce alheri, in kunci maka yawa tafi Madina, matsala ta yawa wallahi tafi Madina. Dan haka kawai mutumin nan sai gudo Madina. Allahu akbar. Yana gudowa Madina aka kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wurin manzon Allah ya zo ne da halat na shiga uku na lalace. Manzon Allah ya ce kai zauna, babu shiga uku anan, zauna. Me matsala ka zo ba matsala, ka zo headquarter ba matsala, me damuwa ka? Ya ce wallahi ya manzon Allah ba ni haƙuri sai na yi jima'i ne ko yaushe. To azumi ya kama ne, mata ta zihari cewa ma kaf azumin in na taba ta to kamar na taba uwata, to kuma sosai ya kama ni jiya kawai gashi manzon Allah ya ce kana da yadda zaka yanta bawa? Mutum ne mai barkwanci sai dafa wuyan shi ce manzon Allah duk duniya an ba wuya na ba, ban mallaki wuyan kowa ba. Manzon Allah ya ce to kana da yadda zaka yi azumi 60? Mutum ya ce manzon Allah kenan, duk wannan rikicin ai kwana 30 ne ya saka, to kuma haka ce za mu yi kwana 60 to ai kaga rikici ya karasa rikicewa, ba zan iya ba 30 ma na kasa hakuri ya manzon Allah balle 60. Sai ce kana da yadda zaka ci da miskini 60? Ya ce tabbijan wallahi ce da yunwa aka kwana gidana. Sai manzon Allah ya ce zauna, ina ne garin ku? Ya ce gari kaza. Ya ce to ka je wurin Wani, in ka je shine na sa ya tara zakka a garin, ka je ka same shi ka ce na turo ka cewa a ɗibi zakka a baka, ka ci zakkar a matsayin sadaka da kafara da kai wa kanka. Bakauye a guje ya kwashe, a guje ya tafi kauyen su, ya je tsaya a kofar kauye yayi ihu aka taru. Ka kaddara sai fara da zagi kenan tunda ya sha wahala a gari. Ya ce musu mugaye na haɗu da kunci da wahala da muguwar fatawa a wurin ku, ba rahama. Na je wurin manzon Allah na samu sassauci. Manzon Allah ya ce a bani zakka kunji. In kun yi min bakin ciki to manzon Allah ya fanso ni. Wa hanya ta farko ta karya alkadarin girman kai da ƴaƴa in sun girma shine tun suna ƙanana kai uba ka ringa daukar su kana tafiya da su wurin sana'arka kowace iri ce. To amma wannan karya alkadarin girman kai kuma wajibi ne akan iyaye su fara wa yara tun daga ƙanana. Domin kun fari ya gama sakandare, duk 'yan matan anguwa ya game musu ƙarya, ya je polytechnic, ya je jami'a, duk yaran department ko faculty ko kuma 'yan matan campus yana da wajen 'yan mata 7 a campus din. So da haka duk inda ya kewaya a garin automatically akwai wata yarinya da za ta gan shi ko kawarta. Zai yadda yau ice? Kun fahimta jama'a? Zai yadda a irin wannan halin ya zauna yana kwankwasa kujeru ya kafinta? Zai zauna gaban keken dinki? Ba zai ba. To hanya ta farko ta karya alkadarin girman kai ga 'ya'ya in sun girma shine tun suna ƙanana kai uba ka rinka daukar su kana tafiya da su wurin sana'arka kowace iri ce. Kana aikin kafinta ne? Tafi da yaranka, da ya fara wayo ka sa a yi mishi wata guduma ko da ta wasa ce, samu wata karamar kusa ko yaya ce ka sa shi rinka hada wani katakon, ya saba ana wucewa ana ganin shi gashi nan shine kafinta. To ko ya kai shekara 60 ba zai ji cewa kaskanci bane a gan shi. Tun yana dan shekara 7 dauke shi ka dora shi akan keken dinki, ko ya kai shekara 30 ba zai ji kaskanci a gan shi akan shi ba. Tun yana dan shekara 10 kana zuwa da shi gona, to ko ya shiga jami'a ba zai ga cewa abun kunya ne
wani me yasa jiya baka zo lecture ba sai ce wallahi na je zuba taki ne. Kaga wata yarinya ta kalle shi, taki a ina? Yace a gona. Are you a farmer? Yace of course I'm a farmer. Saboda me? Yana cike da alfahari, yana da confidence, yana da izza, yana jin daraja shi. Amma yanzu kai ka je ka samu waɗannan yara, yana jami'a ko yana polytechnic ko yana FCE, ya cika 'yan matan gari da ƙarya. Duk inda wata mota ta wuce ya gaida mai mota sai ce wannan ganin mamana ne ba, wannan ganin mamana ne. Ina fata an gane. Ya je ya ɗauki hotunan gidaje masu kyau ya zuba a cikin lecture note. Wancan ta karbi aron note din shi sai ta duba, wannan ba wannan gidanku ne? Ya ce wannan wasu gidaje ne ma baban mai haya zai bayar. Haya zai bayar. Duka saboda ƙarya. Amma an jima sai zo yana cewa ya dai Allah baby ko akwai dan bombita a ɗakin naki. Ke da kina da wayo sai ki hada masu sababbin gidajen haya shine zo yana nukon ki bombita. Daga nan zaki gane ƙarya ce, amma fa inna halata amal absar. Ɗan matan ba su da wayo. Ina fata an gane. Saboda haka hanya ta farko ta karya alkadarin girman kan mutane shine tun suna yara a dora su akan abin da yake abin nan shine daidai. Jama'a kun ji wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ko ya kwallafa ran shi akan dukiya saboda kwallafa rai har wannan mutum ya dauka ya baka, lam yubarak lahu fihi, ba za a taba albarkatar shi akan haka. Shine ka sa ido. Yanzu dubi yadda almajirai suke. Mutum ne ya zo ya zauna ya sai tuwo kwaya biyu, sai kaga tuwon kamar girman gwaiba, yan tugul an zuba mishi miya a sama da nama yanka daya. Kai kuma almajiri sai ka zo sai ka tsuguna sai ka aje kwanan ka haka sai kai haka. Dan Allah shi me ya ci balle ya san maka. To amma ka kura mishi ido, duk wata lauma kana kallon shi daga sama kana kasa ya dawo kana, to ka kallafa rai sai dan rage wata yan loma sai mika maka, ba za ta yi albarka ba saboda ka kallafa ranka. Manzon Allah ya ce idza ja'aka min hadha al-mali shay'un, idan abu ya zo maka daga cikin ta wa anta ghairu mushrifin, baka kwallafa ranka ba, wala sa'ilin, baka roƙa ba, fa khudhu ka karba. Kana zaune sai wani ya ce maka ungo, kar kai kara, karbi. Baka kwallafa rai ba, baka ma san da zai baka ba, sai kawai baka karbi. Wa mala, manzon Allah ya ce in ko ba haka ba, fala tutbi'ahu nafsaka, kar ka sake ka kallafa ranka, ka sa zuciya. In an baka ka ji daɗi, in ba a baka ba ka koma kana faɗin bakaken maganganu. Jama'a kun ji waɗannan hadisai da babuka waɗanda dukkanin su na karanto mana su daga cikin littafin ainihin sahih bukhari ne. Da ƙarshe nake fatan zan cike ainihin wannan wa'azi nawa da waɗansu hadisai na annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suna nan cikin ainihin littafin musnad al-imam ahmad da sunan abi dauda da ibnu majah da hakim, kamar yadda ainihin al-imam an-nasa'i ya rawaito wasu daga cikin su. Gaba ɗayan waɗannan hadisan ka je ka duba su a cikin bulugul maram a cikin kitabun zaka a babu qasmis sadaqat. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisi na farko da zan karanto mana, wanda ainihin sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, manzo Allah yake cewa la tahillu sadaqatu li ghaniyyin, sadaqa bata halatta ga mawadaci ba, illa li khamsatin, sai nau'i biyar na mawadata. Dukkan wanda yake da wadata to haramun ne ya ci sadaka sai ɗaya mutum biyar. Na farko li amilin alaiha, wanda aka saka shi a matsayin hukumar tara zakka ta farilla ko zakka fidda kai, to za a iya cirewa daga ciki a bashi abin da Allah ya ce a bashi. Kun ga mawadaci ne, kenan ana iya ɗaukar mawadaci a sanya shi a hukumar tara zakka, ko dan ya iya aiki, ko dan yana da amana, ko dan ya san sirrin masu kuɗi. Kun san masu kuɗi wata duniya ce daban. Kai in ba mai kuɗi bane ko ba za su yadda su buɗa maka ba. Misali lokacin da ake seniority, kuna jin dan form 1 ya sai je zauna cikin yan form 5? Baka ka mutu. Haka siddan ma ba a ganka ba, kawai wani zai tsaya a wata kwana ya ce wani shege ya zo, wani shegen kawai sai kaga ka rugo da gudu ka zo ka yi sujuda a gaban shi, saboda in ya ganka kana kusa ya kira ka wani shege baka zo ba, to ka shiga uku. Balle ka zo suna zaune ka zauna. To haka masu kuɗi suke. Masu kuɗi wata duniya ce wadda in kai ba mai kuɗi bane ko ba za su yadda ka san su ba, balle ka san me suke, balle ka san sirrin su. To idan aka gano haka, to sai a ɗauki ɗaya daga cikin su wanda aka san ya san addini, ya iya aikin tara zakka, sai a ainihin saka shi cikin hukumar zakka. Wannan na ga muku daga cikin dalilan da zai iya halatta mai wadata. Misali za a iya yi wa a samu wasu dalilan don aka fitar ko daga cikin haƙƙin da Allah ya ce a bashi a Qur'ani, to za a bashi. Ka ce to wani kai tunda mawadaci ne ka haƙura mana kuɗi ba ku bashi. Kun ji na farko kenan cikin biyar. Aw rajulun ishtaraha bi malihi, ko kuma an dauki sadaka an ba wani talaka, an bashi sadakar golf, talaka ne shi kuma sai ce gaskiya shi baya son mota, gida yake so, sai ya kawo maka kai mai kuɗi sai ka sai wannan golf din. Kaga sadaka ce. To yanzu kana amfani da sadaka ne ba a matsayin sadaka ba, a matsayin kasiya ne, amma dai sadaka ce. Kaji hanya ta biyu da mai kuɗi ko mai wadata zai iya amfani da sadaka. Aw gharimin, ko kuma mawadaci ne a garin su, mawadaci ne a da, mawadaci ne a jiya, yau sai aka tamfasa wata asara. Misali duk kudin shi suna banki, sai aka ce bankin ya yi liquidity, bankin ya rushe, an rufe bankin. Kun san aka rufe banki ba a mai maka da kotaro, to kuma kudin ka duk suna bankin. Ko ka zuba kudin za a yi kasuwanci ranar juma'a,
ranar laraba za ka tafi Kano za ka ɗibi kuɗin ka je kai siyayya, ranar litinin sai CBN sai ta rufe bankin. Shikenan waɗannan kuɗin da ka sa za ka ɗauke su a Kano nan da kwana 3 sun tafi, kuma su kenan maka ɗaka da waje. To kaga me mutane ke kallon ka mawadaci, amma a hakika a wannan lokaci ya halatta a ɗibi sadaka ko zakka a baka. Au ghazi fi sabilillah, ko kuma mawadaci ne sai ya shiga cikin masu jihadi, to za a iya dafa abinci, za a iya kawo sadaka da duk abin da ake na ainihin zakka da sadaka da ake masu jihadi duk za a iya mishi. Au miskinin tusaddiqa alaihi minha, ko kuma talaka aka dauka aka bashi sadaka fa ahda min hali gani sai ya dauka ya baiwa mawadaci, kamar yadda Barira baiwa ce a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Annabi kuma a matsayin darajar da Allah ya bashi zamu zo mu ci, suna daga cikin nau'ukan waɗanda bai halatta su ci sadaka ba, su ne nake lissafowa yanzu. Annabi da shi da zuriyar shi ba sa cin sadaka, to sai ya shigo cikin gida sai aka kawo mishi waina da miya, amma ya wuce ga tukunya guda ana barar da kanama, sai zo ya sami su Aisha, matan gidan nan me yasa kuke min haka? An wuce nama tukunya guda ana farfe su, amma a zubo min waina da miya kawai. Sai manzo Allah ya ce, Aisha ta ce ai naman na Barira ne aka bata sadaka, kai kuma baka cin sadaka. Yace kwarai, amma ina cin kyauta. To ita an bata sadaka, ni kuma ta bani kyauta. Ki da Allah je kiki zubo min nama da Allah. Mana kawai zaki min wayo, ki min fatawa da kaina, da muke zubo min nama kawai, ni kyauta zan ci, ita kuma sadaka aka bata. To kenan da wannan ne malamai suka ce kaga inda dukiya take, dukiya ba stagnant bace, tana kwana. Ita an bata sadaka, to kai kuma za ta iya baka kyauta. To da wannan an karuwa ta zo ta sai abinci a wurinka, zaka sayar mata? Zaka sayar mata, saboda bai da alaka da karuwancinta. Amma da karuwa ce ta zo ta same ka kai tela ta ce matsanan rage nan, to ba za ka yi ba, kun yana da alaka. Ko an fahimta jama'a? Karuwa ce sai ta zo sai ta ce za ta sai ubanta gida, shi uban ne yanzu ake magana rashin halaccin ya karba. Amma yanzu kai da kake da fili fa, ba ruwanka da cewa dukiyarta ta karuwanci ce. Ta karuwanci ce haramun ce gare ta, ta karuwanci ce haramun ne ta baka kyauta, amma ta zo ta yi sayayya abin da ya halatta fa, ya halatta ka sayar mata. Saboda haka dukiya in ta yi kwana ta bullo a haramun, to tana iya komawa kuma sai ta zama halal, amma ba a kowane hali ba, ku kiyaye, a wasu halaye ne. Dan haka kaga gashi talaka ne aka dauka aka ba sadaka, shi kuma sai ya dauka ya baka kyauta kai mawadaci. To shi kuma mai wadata ana bashi kyauta, saboda ita kyauta ba ta nuna talaucin mutum, kyauta tana nuna girmamawa ne ga wanda aka ba. Wannan hadisi Ahmad da Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi, hadisi ne sahihi. Na biyu, wannan hadisin ainihin Ubaidullahi dan Adi dan Khiyar, sahabi ne yace anna rajulaini haddathahu, afwan tabi'i ne yace wasu mutane guda biyu suka bashi labari cikin sahabbai, suka ce annahuma ata ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun je wurin manzon Allah yas'alani hu an yas'alani an sadaqa, suka je suka ce ya manzon Allah a dibi sadaka a bamu. Fa qallaba fihim al-basar, annabi ya daga ido ya dube su, ya ga kai fara'ahuma jaldani, sai gansu hadaddun karti ne, yaga wannan murdaddan kato ne, yaga wancan ma hadadde ne ga jijiyoyi nan hararar juna. Nabi ya daga kai kalle su, faqala sai ya ce to in shi'tuma wala hazza fihi ma fiha li ghaniyin, in kun so in diba in baku, amma dai haramun ce, domin ita sadaka bata halatta ga mawadaci ba.